labbai kuma soya ai ta kauna ai ta kauna ai ta kauna ai ta soyayya maya maya himma shehu ya yi mati shehu yes gausali bani ya sitirar rai da rayuwa ramar ilahu kai hadari mai ruwa ruhin jikin mu kai da yake bashi rayuwa ka kula da rayuwa ta masoyan mu yan uwa farfajiyar gari na taho ya abin kira da bai ka bani sa maka wuta na gagara ka kula ni shewutun kan makiyasa ankara gausil anamu wallahi da kai na dogara ba magani ga ciwon ajali ka tabbata a cikin jiki na ya bar hama babu rumfita da zaba ta san kanai ya saka babu mafita tilas na rayina ka masoyi ka tabbata roko nake ga yarda da so shi nake maka kullum da ambatan ka nake da warhaka kai ne abin yabo na kai ne kamar haka ya zana barka bayan kai kai mun haka na so kashe mutun kan ka fito da rayuwa ta in zaman wata tare da na yau cikin uwa kai ne kake zuwa mun ka kawar da damuwa kullum dare da rana da yini kake zuwa a gare ni shehu kai ne komai na rayuwa ba ganin da zai sa mini wata makuwa a cikin zubar kanara yaɗi da mutuwa ni babu ne cikin kaka tafiyar da rayuwa barhama mai dare da yini har da safiya shi ke ta sarrafin kauni gaba ɗayan ɗaya ya alwadudu kalli masoyin kashi ɗaya ba wanda ke ta tawa tsaya mini gaba ɗaya wai dan ina cikin san ka ake guje mini sharri da hasada kauni take ta yi mini suka ce bana zamo mai shirka kana gani barhama ka sani kuma sannan kana gani ruhi na san ka ba zai shirka da ɗanya ba tunda dai dare da rana bai bar fadar ka ba kai ne hakikanin komai ba wanin ka ba kuma babu bayyanar da ta zo ba da taka ba farkon zuwa silar karewa nufin ka ne motsin da kauni ke yi a cikin sufar ka ne kai ne a zahiri baɗin duk sufar ka ne reno na rayuwa mutuwa ayyukan ka ne ba faruwar da ta yi farko sai ta mai gida sarkin sarakuna mai rahamar muhammada gausul ibadu barhama ne yanzu ko fada labbai ka ya tsayayyen sarkin mu mai gida mai zamani uban mai laya duhun dare ya hasku ne cikin dan usmani gagare allan garin kano dan usmani kakure a cikin su fata barhama hasken duhun dare ya magani na cutar da ta takura mini kai ne kadai badadin da ya dadada mini sa'in da babu wanda yake tausaya mini kai ne ka share kwallar da take zubo mini kuka nake gaban ka masoyi ka tausaya ka kula da rayuwa ta wa awan ga duniya ni na kai ne a daɗi nake koko a wuya bara ma rayuwa ta wani baka kulliya kai ne abin nufi kuma kai ne abin kira a cikin dare da rana kai ɗaya nake kira ka ji banci lamari na sarki madogara a cikin kasa na girmama sannan na shahara sitirar ka ce a bar so a gare ni ka sani ita ce take rabauta mutum har da aljani gausul ibadu ruhi kai ɗaya yake gani daure ka kalli ɗanka ina so ka sandani ba za na bar ka ba kai ka iya wa rayuwa madadin ubangiji kake mai tsayi da tsayuwa kai ne kake da ruhin ɗaya mai kasantuwa a cikin jiki da ruhin da ka raya rayuwa ba faruwa da farkon da ta santa ya ka zo gaibul guyubin so farka tana yi min gizo kaku ya shehu kaku ya taya a kai ka zo gaibul guyubin so farka tana yi min gizo ya al'aliyu tsarkin ka ya kara tsarkaka girma isa saman daraja ka wuce haka kai ke rabo rabon ka yake ba da ɗaukaka waye ya so ka ya bar hama bai rabautu ba ya yan uwa mu so shegu jiki da rayuwa shi ne uban alam da yake sai ta saituwa ya zaba a shegu mi suluki kamar ruwa wannan nake bida a masoya da yan uwa gausili badi ya gausili badi gausili badi gausili badi
gausul ibadi ya gausul ibadi gausul ibadi ya gausul ibadi gausul ibadi ya gausul ibadi ya gausul ibadi gausul ibadi gausul ibadi ya gausul anani gausul anani ya gausul anani ya gausul anani gausul anani gausul anani gausul anani ya gausul anani ya gausul ibadi